ina son ki mu alƙawarin cewa duk rintsi duk wahala ba za ki iya rabuwa da ni ba. Saminu kenan. Idan kika guje kika bar ni mutuwa zan yi. Ni kam idan ka guje ni ba zan mutu ba sai na maka Allah ya isa. Ciki da magana. Ashe da walakin gora cikin miya. An yi burin ne an rufe kura da fatar akuya. Abin da ya koro bera daga rami ya fada wuta ya fi wutar zafi. Ina alƙawarin da muke da ke. Ka yi haƙuri Saminu, hali ya sa ba zan iya cikawa ba. Abin kunya da kika yi kyau guje ni saboda kuɗi. Na ji labarin bai kai abin kunya da mahaifinki yayi ba. A kore shi daga gari. Shine sadaukarwar da kai a soyayya? Burnewa Production ke gabatar da shirin Yakubu M Komo ciki da magana. Ba wanda na tsada irin wanda yake lalata da ƙananan yara. Ba zan gushe ba tare da ina muku tofin alatsi ne har sai kun shiga irin halin da na shiga ba. Kai ƙaniyar uba ka nake. Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yin ta burgida. Alkhairi na baki dukan gata auren da ake yi min dama a dagan rana karshe ma an yi fasawa a sakar mini yanci na da wuri babu bakin ciki hakuri zai maka rana. Ciki da magana. Wannan ita ce karuwar taka da ka ajiye a matsayinta na dadiro? Ba kai ka gaya min cewa ka aje karuwa a cikin gidanka ba? Ya tsau mataki mana akan ta. Lokaci ya wuce Alhaji. Ciki da magana. Dukkanin umarnin da nake barwa a gidan da kike musu zagon ƙasa. Ina takaicin hada jini da ke. Kai takaicin hada jini kadai kake da ni ina takaicin abubuwa da yawa. Dole ka zai hakura. Ciki da magana. Kada fa a sake allura ta tono galma tunda ruwa baya tsame banza. Yarka Halima ta yi tsalle ta ɓata rayuwarta. Abin da ta yi dole ne ma kowa ya tsane ta saboda ɗanka ya same ta da ciki tun kafin ya fara shiga ɗakinta. So nawa zan gaya miki idan ƴan uwa suna magana ki daina sa mana baki. Idan kin aure ni saboda kina so ki ci shinkafa ki jarmiya ga ta nan. In kuma kallon TV kike so ki ga TV na ki kwana kina kallo. Idan kuma a kwaɗayin abin da mahaifina ya yi miki ne na kayan ɗaki ga sanan ki more su iya moraki. Amma ni kam ba za ki taɓa samu na matsayin miji ba. Kirka soyayya da ta lalace da dalilin haka. Soyayya ta bata lalace ba. Ciki da magana. ki ci asaba mutumin nan abin da zai mun a garin nan. Labari da tsarawa Ibrahim Burnewa. Shiryawa Sani mai iyali. Ka yi haƙuri ka bar wannan magana. Rainin wayo kenan. Daukar Salisu Musa kire ka samu ba da umarni da Zifi Aslan. Me yasa Halima za ta guje da cibiya ba? Ciki da magana. Banda tsautsayi ke kin isa ki zama ta kalle ki ba. Me miki kama da wanda zai shiga ɗakin ki? Sanda zaka je ka shagiye ka shiga waye sani. Na je ni fuska ta kawai kamara amma ni rayuwar ka na mara. Ciki da magana. Mata ban so kuma zajen dubin gwanjan kwaina nan zallar dadin maganar nan shi ke sa ku yi tafiyar nan mata na dai ku kame kam sabuwar yawa Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari. zara bata kyale dami ba samu bai kyale rashi ba ko shi bai kore kishi ba na ce koge ba zai ki daɗi ba bayan kuma ku game kam sabuwar rawa. Miliyan 10 zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia ɗaya daga India. In ci kaza in ci shawarma in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga min gida ko cikin mu ɗaya da shi. Kamar tare da ni da kai muka tsinci kuɗin nan. Sai in kirga naira ɗaya har 20,000 in baka. Sabon shiri ingantacce. Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari. Albashirin albarka. Kwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo tambarin kamfanin Abnur Entertainment. A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a irga min 20,000. Ka raina ne? Na fi ƙarfinka na fi ƙarfin Tauran fitina ya balle a fijajen. Ka tsinci miliyan 10. Kai na shiga cikin lissafi. Ganin hadari.
ko ku saka ni a ciki ko kuma yanzu nan in kashe kuɗin tafi da kuɗin. Sallah ya shage ni ka shiga ciki. Habibi masoyi. A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin gani da burgewa gani. Ganin hadari. Kawo kuɗin nan a raba su. Ban na uku. Ku kuma ku ɗauki 7. Kai ka ɗauki 3. Ka tausaya mai. Ku ba shi miliyan 4. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan rabon ni ma ina ci. Ganin hadari. Ranka yarda tunda ka shigo ciki naira miliyan 10 sai mu biyar. Kowa zai samu naira miliyan 2. Kai Allah miliyan 10 ko kuma jaka 10. Labari mai cika da hikimar tsaro shi. Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan. An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin. Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wata da amarya ta? Kai! Ranka dai barka da zuwa. Ba na karɓan gaisuwa ɓarawo. Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko? Nawa ne ake akwatin? Miliyan 10 ne cip. Miliyan 10. Miliyan 10. Nawa ma kika ce kina bukata? 50,000 yayi kaɗan. Kan ba ki 500,000. Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na. Idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi. Ganin hadari. Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawo kuma a da ita. A to ni na da magana. Kai, shut up. Zan iya harba kowa akan wannan kuɗi. Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashe ganin hadari. Ku tsaya bana kai, ku tsaya ku fara. Ina da magana da zan yi nan. A bana dama an kuma sake ni. Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta. Manajan shirin Abubakar mai kuɗi ganin hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni. Da ku da 'ya'yanku kun sa kanku a cikin wani hali sakamakon kuna zargin cewa kun aikata min wani laifi. To bari ka jin gaya maka ba komai bane yake damun mahaifinku illa bakin cikin abin da kake yi masa. Akwai wanda zaka gaya wa damuwarka wanda ya wuce ne. Baya jin daɗin komai a duniya. Ni kuma ba zai yi an bani amana na ɗauki mukullin durowa kuɗi na baka ba. Wannan dukiya ta ce. Idan kuma kaga cewa wani tsarin bai ba ka bi wani sarkin. Za mu fita mu ba mu kuɗi. It's 2018. To make the year lively, NURA Enterprises bounces back with a suspense-packed thriller. Wasiya 2018. Idan Allah ya daure na, ko da ɗaya daga cikin ku anan yana rayi, to kar a raba gado na. Ai Allah kaɗai shine son waye gawan fari. Saboda a cikin mu akwai bara gurbi kuma dole sai an cire shi. Amma yaya kuma wacce bara gurbi ta fito daga bangaren ta? He has 2 wives, 2 sons, each son from each wife. Wasiya 2018. He's excessively stubborn, bull-headed, cantankerous, hard-nosed, uncompromising, and bulky. Kinga, ba zan iya rayuwar talauci ba. Wannan shine sakin na hannu kamun na guje. Wasiya 2018. Babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara. Kin tabbata har ga Allah Ke ko ina kike? wannan magana da kika faɗa haka take? Ba tambaya nake miki ba. Wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu. To Alhaji Abbas ƙaryar me zan yi kuma? Ana makallanta fa a matsayin wacce ba ta da tarbiyya. Kai ma baka da tarbiyya. Ki haƙuri. Wasiya 2018. Introducing fresh face, NURA Hassan. He is broad-minded, complacent, compliant, keen, willing, yielding, cooperative, compassionate, submissive, and obedient. Wasiya 2018. Ai ba abun mamaki bane. Iyayenmu ma baka raga musu ba. Dan Allah dan Annabi duke ni. In gane cewa karfin ka ya isa kai ma ka kawo karfi. Kawai cikin biyu ya zaɓi ɗaya ko zai aure ni ko kuma ya siya min mota ni na gaji da irin wannan rayuwa. Executive producer Ansari Abdul Kadir. Co-producer Ishaq Mia. Wasiya 2018. Ina jin nauyinka fiye da nauyin mutumin da ya ajiye abinsa na sata duka amfani kuru-kuru. Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba. Wannan kukan da kika gani nayi. Ni kaina ba san shi nake ba yadda na iya. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani. Ina ganin kamar rikicin tsufa ne. Duk mu haƙura da abin da Allah ya ɗoro mana. Producer Muhammad Mia. Story and screenplay Awal M. Sarki. Directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Wasiya 2018.
bishiyar zancen bahaushe in ka shuka za ka girbe. Yau idan ka fito a ganka wataran kuma sai ka raɓe. Gyara niyya sai ka dace, kada kamar hanya ka kauce. Kai da kai ne kwai kawance, ka riƙe haka kar ka mance, kai morewa. Yau an ci mutuncin, an ci zarafinmu tun da nake a rayuwata, ba a taɓa cin mutunci na irin na yau ba. Wannan yaron me yake nufi da mu ne, me yake so ya mai da mu ne, so yake wulakanta ma a cikin al'umma? To billahi lazi la ilaha illa huwa bai isa ba, wallahi bai isa ba illa bai. Manaja. Park. Na ce kai parking. Now, get out of my car. Sorry. I said get out! Fita! I said get out. Leku, fito. Ya hakuri, ya hakuri yau. Akan me za ka zo ka dinga damun mu da wasu surutan banza surutan wofi? Tun da kake ta mana surutu a cikin motar nan har ka sa kai na fara ciwo. Akan me za ka dinga maimaita min abin da ya riga ya faru kuma abin da na riga na sani? Akan me? Kai hakuri, ba za a saki. An kya hakura, ba zan hakura ba. Motar ta ubanka ce ko tawa? Eh? Ina tambayar ka. A taka ce. Oya. Shikenan. Oga bari tuka ka mana, ka ja mota da kanka? Kai, ko kana so in barka nan ne kai ma? Sorry sir. Gaskiya haka kowa yake fata, naka sai naka. Yanzu in ba irin su Nuruddin ba, waye zai ɗau kuɗi masu tarin yawa irin wannan ya baka? Malam, kai nan za ka yi ko? To ni na yi nan. Yau kuma hanya muka raba? To, tun da dai na soke, sai da in ce ba sai ai. Allah zare. Ka ji wannan banza. Kai ba za ka rika fatan Allah ya baka kuɗi wani ya samu daga jikinka ba, sai dai kai kawai ka tunanin cewa mun zama Allah ba ku mu samu. Ba yadda za mu mun riga mun zama bayinsa. Wallahi tallahi ba yadda za mu, kuma ya mana nisa, ya mana fintin kau. Gaskiya ni kuɗin nan ba su ishe ni ba har ga Allah, ba yadda zan yi kawai, ba yadda zan yi. Ba ni guri kura ta tsinke ba sauran bonono, masu abin cewa sun binne amma sai na tono, zan faɗi siffofin buzuzu. Hello? Dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ga nan zuwa wajen yanzu. Insha Allah ina zuwa yanzu sai in kira ku. Okay. To sai na zo. Tsaya dakata, ina za ka je muna aiki? Ya fa kamata ka gane cewa kai babba ne yanzu a cikin wannan harkar. Bai kamata kawai a ce mutane don sun biyo ka da business kawai su dinga kiranka a inda suke kana bin su ba. Kamata yi a biyo ka inda kake. Wannan shine darajanka a matsayinka na mawaki. A bashe kenan. Masoyana su ne gatana. Da babu su ba za a same ni ba. Da babu su ba zan kai matsayin da nake ba.
da haka gaskiya ba zan iya masoya na haka ba dan yanzu ina fara yin wani abu irin wannan yanzu aka ji an fara ce girman kai menene dan ya ga yayi suna ko wani abu ba na so masoya na su zama makiyana shi yasa nake lallabawa a gama lafiya a rabu lafiya. An san da haka amma akwai abin da ake kira packaging. You have to package yourself. Yanzu idan mutum ya biyo ka nan ya biyo ka ne saboda ka isa, amma idan ka bi shi can zai iya yi ma tayi kowane, zai iya cewa kaza zan biya ka saboda yana ganin ai ka biyo shi inda yake ne. Ni dai kawai ba ni aran ki dan mashin ɗinka dan Allah ya tafi. To ai ga irin ta nan yanzu mashin ɗina na bayar a kai min wani sako gida kuma wallahi na tabbata ya kai sakon gida kawai ya wuce ne yawonsa da mashin ɗin. Yanzu sai ka hau abin hawa a gan kawai haba ana wane kawai sai a gan ka hau babur ko kuma wani keke kaji. Amma yawa ne kuma in je musu a daidaita ko. To ka gani that's what I'm saying. Yanzu idan su sun zo nan sun same ka ba za su sani ba kana da abin hawa ba ka da abin hawa. Ba komai dai kawai sai na juyo. Baka dau shawaran ba kenan. Hai. Nura. Ba mu da packaging, ba packaging, ba packaging. Wallahi mai ne ya kare. Mai kuma? Wallahi mai ne ya kare. Tunda yanzu nake son saman nan man sa ba sai saman ka ne yasa na je na dawo sai in saman nan wallahi. Ma kai hakuri nan alkali zan je in so man sai in zo in sa. Alkali road? Eh, ba zan wuce minti 10 ba yi. Malam wasu ne suke jira na yanzu kai kaga ya dace in tsaya a nan ina jiran ka su kuma nayi minti 10 ba yalla bai gaggawa aikin shedan ne yalla bai. Kai hakuri. Gaskiya kai hakuri wallahi ba zan iya jira minti 10 ba. Tun da suke min magana. To shikenan Allah ya tsare. Yauwa na gode. Allah ya tsare. Malam ya dai ka zo ka ijiye ni a nan wajen aikin da rafa nake yi fa. Malam ai ba faɗa bane ai. Ni ma wasu nake jira fa a nan wurin. Zaka mai da ni ne shi yasa na ce ka jira na ai ba wai na ce ka zauna a banza bane. Okay to bayawa amma fa zaka min wani ƙari fa. Naji. Hello, assalamu alaikum. To ba ku kuka ce in tsaya wajen service din MTN din nan. Ina wurin tun da za a da kuka ce in zo in tsaya. To dan Allah ku sauri ku nake jira wallahi. Na tsaye da mai adaidaita ne. To na gode sai kun zo. Nura. Idan lai wai nai rajura. Ai, wai ana rajura. Lafiya, lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku ya hakuri. Mun san ciwon shi yana buƙatar hutu. Dan Allah ku ya hakuri, likita ya ce a bashi guri ya sha iska. Hello, Alhaji. Okay, bismillah. Na Lala, afwan kina ji ba? Wannan ba kwanshi ne yana so zai ganshi. Bismillah. Sannu ku. Ya jikin nan shi. Na da sauki wallahi. Sauki. Mu ba masoyinsa bane. Ai ba su bi mu san shi ba. Ba su bi mu san shi ba. Kuma yasa zo shiga ciki sai mu ne za mu shiga ba. Shiga mu. Za a ki bashi ya shiga mu muna zaune a wajen nan sai ka ce mu ka bane wani wannan. Kuma masoyin shi ne ba. Kuma mu mu shi ba. A ga masa kauna ce ta kawo mu. Wannan sun fi mu ne. Ai ba su bi mu masoyinsa ne. A'a, kuma masoyansa ne ku bar mu gansa. Haba jama'a. Ya kamata ku ba mu guri, saurara mana. In kun tabbatar da cewa ku masoyan shi ne, ya kamata ku bar mu gudanar da aikin mu. Domin raunin nan da kuka gani a jikin shi yana buƙatar iska. Ku gane abin da nake nufi jama'a. Dan Allah ku yi hakuri.
ku bari har ya farka domin ku a yanzu haka ba a iya gane kowa ku bari in ya farka ɗaya bayan ɗaya sai ku je ku gaishe shi tunda shi kansa ya san cewa ku masoyinsa ne. Allah baka lafiya Nura. Allah baka lafiya. Allah kiyaye gaba Nura. Allah kiyaye gaba. Allah ka shiga gaba da Nura. Allah tona asirin wanda suka ba. Allah baka lafiya. Ubangijin Allah ya tona asirin wanda. Amin. Wallahi tallahi duk wanda ya aikata wannan wallahi Allah sai ya tona asirinsa. Insha Allah. Allah sai ya rama. Insha Allah. Allah da Allah zai tona asirinsa. Ku dai kawai ka azarki kowa. Ku dai kawai ku ci gaba da taya mu da addu'a. Mu ba wa jami'an tsaro haɗin kai. Addu'a ku da tamu ta zama ɗaya. Allah ya ba shi lafiya. Amin. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Shine burin mu. Allah ya ba shi lafiya. Amin. Allah ya ba shi lafiya. Amin. Nuruddin, waye maka wannan abu haka? Waye cutar da kai haka? Wannan mugu ne ya maka wannan aika-aika. Yaron da bai san komai ba sai taimakon iyayen shi. Yaron da baya sa ido abubuwan da mutane suke yi sai nashi. Shi dai wani azalimin ya zo ya mishi mugunta ne. Allah ka saka mana da gaggawa. Nura. Inna. Kana gani na Nura? Ina ganin ki inna kaɗan. Lillahi wa inna ilaihi. Allah ya isa tsakaninmu da wanda ya aikata abin ko wannan abu ba za mu taɓa yafe mishi ba. Idan ma yana tunanin mu ba mu gan shi ba. Allah yana ganin shi. Kuma da kai da shi sai ku tsaya a gaban shi ya muku hisabi. Wannan dole ne. Bagare ni yayi shi ne matsayinka. Me yayi zafi kake kushe ni kai da yan koranka. Jibril kai sauri mana dan Allah da Annabi. Kai kada yake jira wallahi. Daktar nan so biyu yana zuwa haba da Allah da Annabi. Sai an ce ka daina aje kuɗi a wajenka kuma ka zo kana kawo an zuba ganganu da fa. Zauna ita jiran ku. Sannu Nura. Ku yi haƙuri ku daina kuka. Ku yi haƙuri da Allah. Ayyo Allah na. Sannu Nura. Sannu. Dan uwana yanzu haka sakai maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ka duba ka gani abba. Ka duba ka gani su waye suka aikata musu wannan aikin. Wai dan uwana. Ya Zainab. Allah ya kuma liki ya hakuri. Idan ba suna ganin sun mai wannan abin ne saboda baiwar da Allah ya mai. Sun yi a banza. In dai har za su bar mai kwakwalwarsa da baiwar da Allah ya mai wallahi sun yi a karan banza wallahi Allah baya barin azzalimi ki hakuri Insha Allah ma daga daɗi yanzu ya daina waka har abada. Dai akan waka suke so su raba shi da rayuwar shi gaba ɗaya. Mu muna son shi a haka duk yanda yake ko da waka ko ba waka. Yanzu me ake ciki game da binciken wayanda suka aikata masa wannan abu? Akwai wani masoyinsa shine yake ta kaiwa da kawowa wajen 'yan sanda. Jiya da safen ma ya zo amma ya ce mana zai koma kuma diyan da ake ciki insha Allah za su bayyana. Sannan nuna jin dan uwana. Nuruddin, da ka tashi ka dan sha ko da shayi ne ko? Bana jin yunwa. Subhanallah. Nura. Kai ne haka? Ka gane ni kuwa? Na gane kai Allah. Nura Allah ya baka lafiya.
su kuma ubangiji Allah tona asirin su Assalamu alaikum. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Da wannan. Okay to. Asiya mai magani. Ki ba mu da. Allah ya bashi lafiya. Sanu. Duk lokacin da aka kawo wa Nuruddin kuɗi kai ne kake tattara kuɗin nan ka rike a hannunka baka taɓa bani koda sau ɗaya ne ka ce gashi kai ma ɗan riki ya kamata a ce ko wani abu ne ka ɗan bani in nan saka aljuna in keso za a nemi wani abu wannan ba adalci bane wallahi tallahi haba yanzu Lukman me da na rike kuɗi a hannuna naga duk abin da za a siya ina bayarwa a siya ko kana tunanin cewa zan cuci Nuruddin ne to waye sani ai wallahi baka kyauta ba nan ji aka kawo kaya aka kawo takarda ana buƙatar magani babu ko sisi a jikina haka aka haƙura wa san inda ka tafi da kuɗin ma wallahi tallahi ba kyau dai abin da kake wallahi gaskiya jibrin baka kyauta ba ya kamata idan an kawo kuɗin nan ka ɗauki naka ka bashi nashi ni ma da nake zaune a nan gurin wani lokaci a ɗauki wani abu a bani saboda hawa a daidaita sahu da wasu aikace to yanzu kuna nufin tsiye za ku min kenan to ka fi karfin mai ma tsan ne ba an nuna tsan gaskiya ba ku kyauta ba da kuma ya za ku so ku dinga hayaniya a cikin asibiti akan kuɗi mutane sai kallon ku suke ta yi gaskiya kun bani mamaki wannan bai dace ba me ka zo kana ce masa me ne same shi na faɗa masa banda abin da kuke yi kai da Jabir gaskiya abin da kuke bai daidai ba wallahi kai da Allah ware kawai ka ce ka zo ka hada mana dan uwan mu wanda kai ma an baka ki a baka kuɗin nan ka ce ka rike aljunka bai Lukman, dan Allah dan annabi, ku bar ni in ji abin da yake damuna. Ni fata na in samu lafiya in bar asibitin nan. Kai na ciwo yake ku daina min hayaniya. Gaskiya zan daina zuwa asibitin nan. Kawai sai dai zo duba shi in ya so sai mu hira in wuce. Saboda na lura cewa akwai wanda suke zuwa asibitin nan ba dan Allah ba, dan wani abu. Gaskiya nuna din kawai mutanen da suke zuwa wajen ka ba dan Allah suke zuwa ba. Lukman, na za ka je kuma? Zan je in same shi ne, baka ji maganar da yake faɗa ba? Kai kanka ka san cewa akai saboda ni yake magana. Da hakuri da Allah ka bar shi. Ka tura mai aniyarsa kawai. Shikenan. Allah ya baka lafiya dan uwana. Ba dai wannan ai ba adalci bane. Bazan rufewa ba gare ni yayi shine matsayinka. In dai akan waka ne aka yi maka haka insha Allah ka batta har abada daga farawa an maka irin wannan rashin imani nan gaba kuma ai kashe ka za su ai dama inna niyya suka yi su kashe shi Allah ne kawai bai ba su iko ba amma gaskiya ni ma gani nake wanda ka canja sana'a ba don komai ka samu sana'a da ba za a dinga sama ido ba saboda kawai kasu je su halaka ka wata rana ai dukkanku ba ku san mutum ba ai ko me ya kama yi in dai Allah ya dafa mishi a harkar to wallahi masu binsa da sharri ba za su taba kyale shi ba ai ci gabansa ne ba sa so ba wai wakar da yake yi ba saboda mahassada da azzalumai babban burinsu su ga cewa sun hana kowa ci gaba daga su sai su a zatonsu suna iya hana Allah aiwatar da abin da ya hukunta to wallahi babu wani ɗan adam da ya isa ya hana Allah aiwatar da abin da zai aiwatar babu saboda sai ya ba mu ikon motsin ma da za mu iya zuwa mu aikata sharri saboda kin ga motsinmu cinmu shanmu lafiyarmu duk a wajensa suke babu wani ɗan adam da ya isa ya hana Allah aiwatar da ikonsa babu kun yi sake dan shi so bai duba kin jiki ko kuma muni ya naga ɗakin da duhu ko kuna ma fitila kada ki kunna umma ba na so har yanzu kana kwance a cikin ɗakin nan tunda ka samu sauki ya kamata ka so mu fita ba
kuma na fi son zauna a cikin daki saboda gani nake kamar idan na fita wani zai sake yin ƙoƙarin illata ni. Haba Nuruddin, ya za ka ci gaba da zama a cikin gida saboda kana tsoron mutane? Idan fa kana tunanin akwai maƙiyanka, to wasu fa dubunnan suna nan so suke su ganka a wajen. Ka duba ga gidan nan yadda ake shiga ana fita, duk dan a zo a gaishe ka. Daga wannan sai wannan, wasu a ƙungiyance, wasu kuma daga guri mai nisa ma suke zuwa. Tunda mahaifinka ya riga ya baka shawara kuma ya amince ya da ka ci gaba da ayyukanka, ya kamata ka so mu fita ka ci gaba da aikinka. Ka ga mutum da kake ganin shi, idan har kana gudun sharrin shi, to wallahi bai fi karfin kana cikin gida a zaune har gadon baccinka ya zo ya cutar da kai ba. Haka ne ina da yawan mutane a kan shigowa cikin gida a cutar da su, ba a iya ɓoye bisharar mutum saboda Allah ya kare. To ai sai dai wanda Allah ya kare kawai. Ya abincin naka in ka maka nan ne ko za ka fito waje ka ci? Nan fitowa ne su. Ka fito din. Banda laifin komai wasu ke ta yunƙuri. Ka ci gaba da abin da kake Nuruddin, za mu raka ka da addu'a. Kai dai kawai ka ji tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, to shi zai baka mafita. Kada ka yi wa kowa hassada, kada ka yi wa kowa mugunta, kada ka yi wa kowa ƙyashi. Sannan yadda Allah ya baka wannan dama, kai ma kar ka ki koya wa wani. To idan kai haka shi ne abin da ya dace. Kai ko ma baka samu abin da wani ya samu ba, to ina so ka sa a ranka yadda Allah ya baka lafiya shi ma arziki ne. Saboda waɗansu suna nan a asibiti numfashin ma sai sun saya za a sa musu, fitsari ma sai sun biya za a jawo daga jikinsu a fitar, saboda ba su da ikon da za su iya fitarwa, ba lafiya. To idan ka riƙe wannan shawara da na baka, Allah yana tare da kai kuma zai taimake ka, kuma sai ka ga ƙwaƙwalwarka ta buɗu, basirarka ta daɗu, sannan kuma masoyanka za su daɗa a duniya. Allah ya kare ka da karewarsa, ya kuma dafa maka, ya katange ka daga dukkan sharri, ya ƙara yawan masoyanka, ya kuma rage maƙiyanka a kowane hali. Wayoyi duniya zamani riga gani na sun rigar aro, da ni ake gobe na sani dole wasu za a yi ambato. Lura da duniya bi ta sanni sanni don ka sanya rigar aro, yau da kai ake gobe kan sani dole wasu za a yi ambato. Lura da duniya bi ta sanni sanni don ka sanya rigar aro. Wato gaskiya yaron nan ya riga ya tafi, ya riga ya nisa, ba za mu taɓa iyawa da shi ba wallahi. Yalla bai, wannan abin da ya same shi ni fa da na ɗauka shi kenan, amma wallahi sai ya ƙara masa farin jini a gurin jama'a. Ni fa da na ɗauka ma ba zai ƙara yin waka ba kwata-kwata. Wallahi yalla bai, ko ina maganarsa kawai ake a cikin garin nan, ko ina banda waƙoƙinsa babu abin da ake saurari a cikin garin nan. Ni abin ma ya fara damu. Duka abin da ya yi farko yana da ƙarshe a duniya na sani. Kaga idan lokaci ya zo kowa ana yi mai sansani. Ya zan rufe ido in ya bar ni sai yan kadan kawai zan gani. Haka abin da ke ni ba ni fara yin takama da rigar aro. Lura da duniya bai ta sanni sanni don ka sanya rigar aro. Yau da kai ake gobe kan sani dole wasu za a yi ambaci. Wala akwai wahala tattalin rike duk abin da baya hannu. Da maka zamani na Allah ne mutane ko bari yin maganganu. Wanda ya so yake arawa ya haskaka masu fariya sun baro. Da an kafa ta rigar da sun kasa babu wanda zai bambaro. Ya zami kawai sai haƙuri, domin duk inda muka ɗauki Nuruddin ya riga ya wuce wannan gurin. Ba komai, rayuwa kenan, yau kai ne ko ba kai ba ne,
abin da ya baka tsoro wata rana sai baka tausayi, abin da ya baka tausayi wata rana sai baka tsoro. Ni fa wannan abin yana ban mamaki. Ya za a yi kullum fa in naje the same magana kafa biyar fa naje wai suna ce min wasu sun samu directive daga Abuja. Ka sa abin da zan yi yanzu? Ni zan je in samu SSS din an ce sun fi ba SSS haɗin kai. That's the only thing. Ni yalla bai a shawarce. Ni na gani kamar a bar wannan magana wallahi. Bar wannan magana? Wani magana za a bari? Wallahi ba za a bari ba. Haba ne haba. To ni wallahi har na haƙura ma ni ba na so ma in ga wanda ya aikata min wannan abin wallahi. Na bar shi da Allah. Allah ya saka mun kawai. Kai zo mu shiga ciki. Ko ina yake wallahi I will lose my money. Wasu mun ci wani haba sa. Wannan magana ne haka. Wallahi ba za mu bari ba. Haka kawai. Wallahi ba za. To ai an yi iyayi. Wani irin yi? Kai. Assalamu alaikum. Ya mun sami ku lafiya? Lafiya kalau. Malam Kabiru. Ya kuke? Ashe tare kuke. Kai wallahi. Kai mun gode ka. Allah ya saka da alheri. Mun gode wallahi. Ai na ga shigowar kutun daga kofar gidan Malam Sha'ibu. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Malam Kabiru lafiya kalau. Alhamdulillah. Baba dama muna magana ne akan wai mutanen da suka yi min wannan mummuna al'amari. Shi ne nake gaya wa malam cewa waɗanda suke binciken nan har yanzu sun kasa gano waɗanda suka aikata. Hatta lambar da ake tracing din wanda ya aikata abun an kasa ganowa. Shi ne ce masa mu bar maganan a bar wa Allah ka. A'a. Wallahi ba za mu bari ba. A'a, Malam Kabiru. Dakata. Ai faɗan wannan maganar da yayi abin da ba kowa zai iya yi ba. Na sani. Amma gaskiya bai yi ba. Malam Kabiru tun da ya ce a kyale su kawai ni ma abin da na ce kenan. Tun da dai sun cuce mu to akwai ranar tsayuwa kuma dole sai an tsaya. Don haka bar wa Allah kawai. To shikenan tun da ka saba ki a ciki ya na iya. Amma gaskiya mu dai ba za mu bari ba. Za mu ci gaba da addu'a. In Allah yadda sai Allah ya fallasa su. To ai wannan abin da muka faɗa shine tawakkali. Shine za mu fawwala wa Allah komai. Saboda Allah a yanzu haka in ya ga dama a yanzu sai ya bayyana shi ya tona mishi asiri. In kuma ya so ba shi sai ranar sa. Wannan ya yi don Allah me ya yi musu. Ok, shi ne wanda za ku yi waƙar tare? Eh, shi ne. Ok, to dama already kai ka riga ka gama naka. Na gama ai, ba kwa kawai rage. To shi kenan zai iya shiga ya fara ai. Ta baki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai. Allah bai kayi babuwa ne a waje. Babuwa kuma? Tana ina? Tana waje ne. A'a, shigo reception mana ba sai zan same ta ba. Ok, na bata dama ma ta shigo reception amma ta ce ita da yi son samu tana waje da Allah tana so magana da kai ne ba sai ta shigo ba. To ina zuwa. Da Allah barin je in ganta wata kila aiki sa. Ba damu. Ina zuwa. Ina fata dai ya baka kidan waka. Ya ban ma na riga na gama duk wani abu da zan yi da kiɗa na riga na gama rehazin komai. Kawai ɗaurawa ya rage. Idan ba za ka damu ba za ka ɗan rera mun in ji? Abu mai sauƙi ne ai.
to bismillah zan fara. Waka ce da ni na tsara kafin nan ku yi min alfarmar in ne kure zan a min gyara to an fara. Na fara to ku an kara wasan aka fara. Allah ka bani ikon nasara dan manzan da ba a mai tsara. Wannan gaskiya ne. Kayi bala'i. To dan haka kai ma sai ka shiga sai mu fara. Dan Allah kai haƙuri. Na taso kana bakin aiki. Ai kiran da kika yi tabin ma sai na kama a cikin aiki. To ba matsala bane dan na baro wata aikin kuma na kawo. Ba aiki na kawo maka ba. To me yake tafa da ke? Na zo ne kawai na ganka. Kuma alhamdulillah da na samu damar ganin ka. A koda yaushe kullum addu'a ta shine Allah ya nuna min kai ido da ido. Amma na ga lokaci sai tafiya yake sai dai in ganka a mafarki na, amma na ƙi ganin ka a zahiri na. Addu'ar da nake shi ne ta bani damar cewa na zo na nemi inda kake ko zan samu damar ganin ka. Me ya haɗa gani na kuma da zubar hawaye? Ban da amsa wannan tambayar ba zan iya faɗa maka ran da na fara zubar da wannan hawayen ba, amma a gani na kawai hawayen farin ciki ne. Gashi sunana Walida, namba wayana ne a ciki. Ina roƙonka don Allah ko da so ɗaya ne ka kirawo ne. Idan kai mu wannan alfarmar ba zan taɓa mancewa da kai ba har iya ƙarshen rayuwata. Ni zan tafi. Duniya rigar aro ce, mai biye mata za ya zauce, mai guje mata shi ya dace, a rayuwarsa ya samu aminci mai ɗorewa. Nura kana nufin har yanzu baka yarda takardar nan ba? Wallahi ba zan iya yarwa ba. A haba, kada ya fa a ce min kai ma ka kamu. Idan na faɗa haka ma gaskiya ban yi ƙarya ba. Don wallahi ina fita kallon farko da ne mata tun kafin ta yi magana. Kawai ta tafi da imani na. To lalle yarinyar nan ta yi sa'a. Tarkonta ya kama ka. Ko kuma in ce tarko na ya kama ta ba, don ni na daɗe ɗana tarkon neman mace irinta kuma sai gashi Allah ya kawo ta. Ba kuma za ka yarda da abin da nake faɗa maka ba, sai ka ganta da idanunka. Allah. Ga nan banta nan ina zuwa gida zan rangada mata kira. Ba jira alaji. To shikenan. Yaron na ya gama voice din nan. Na bar shi yana dan ƙara ɗaurawa. Na tabbata bayan nawa ya kamata a ce ya gama. To shike, mu je cikin. Hello? Why please? Ba zan iya hana kaina kuka ba. Musamman kukan farin ciki. Nuruddin, don Allah ka zo na ganka. Walida, wani irin makami kika yi amfani da ita ne? Kin yi wa zuciya ta raunin da babu wata ƴa mace da ta bayi mata a rayuwa. Tun jiya take tunaninki, ya kamata ki kawo mata agaji. A tsorace nake da kai. Zuciyata ta ki yadda akan cewa kai kake furta waɗannan kalmomi. Tana raya min kamar wannan ya shiga irin taka don ya zo ya cutar da ni. Amma inda gaske kake furta min irin wannan kalmomin na so, to da lallai tabbas makamina ya amfani. Kuma ba wani abu ne, addu'a ce. Kin fara ganin kanki a matsayin matata? Na yi mafarki so ba adadi.
To alhamdulillah. Ai ban san kayan nan da ka kawo min haka suke da tsada ba Nura Dini. Ai ni ban sani ba sai da wata mata ta zo gidan nan na ɗauko su nake nuna mata. Da ta faɗi kuɗin su ba ƙaramin mamaki ne ba na kama baki. Na ce to kai ko me ya kai ka ibi kuɗi da yawa haka ka je ka siyo wannan zannuwa. To inna me amfanin arzikin nawa idan dai har ban yi muku abin da ya dace. Ani burina shine duk wani kaya a tamfa ko leshi da wata uwar za ta saka. To ni ma ya kamata uwata a ce tana saka irin su. Haka zalika idan akwai wani manyan kaya da iyaye maza suke sakawa ni ma mahaifina ya saka. Shine albarkar da nake nema. Haka ne to Allah ya yi albarka. Ya magana ginin kuma? Gini yana nan inna an fara har yayi nisa ma. Amma ni fa in zai na ba wannan ne damuwa ta wallahi. Kana da wata damuwa kenan to me yake damun ka Nura Dini? Umma na samu matar da nake so na aura kuma ina so a je a yi magana da iyayenta. Alhamdulillah Allah na gode maka. Kaga ranar da nake ta jira ta zo kenan. Kaga yanzu abin da ya rage min in gaya wa malam kenan. Ya nemi mutane a je gidan nasu. Yanzu abin da za a yi kawai ka faɗi da kake so a je din. Mun kai magana da malam din dai sai in je yadda yake sai. To Allah ya nuna min kuma ka kawo min ita in ganta. Zan kawo miki. Ai yana da kyau in ga yattawa. Manaja, shin wai kai baka lura bane kamar wajen nan ya daina tara mutane gaba ɗaya? Na gani yalla. Na gani. Kowa ya watse ya baro. Daga ni sai kai. Direba ma na neme shi na rasa. Wannan katin shi kuwa tun last week rabansa da ya zo office din nan. Garin wancan watan ba a bashi albashi ba. Wannan watan ma kuma gashi ya zo shiru babu labari. Ni kadai ne. Ni kadai na rage ni na ɗaukar alkawari duk yadda rintsin rayuwa zai yi ni ina tare da kai ba zan gudu na barka ba. Ba ma wannan ba manaja. Ɗazu makaniki yake kira na. Yana gaya min cewa mota ta ci injin sai an canza injin. Yanzu ma muka aje wannan a gefe. Ka san cewa kuɗin ofis nan yanzu sati ɗaya ya rage kuɗin ya ƙare. Kuma ka san mutumin nan mai wannan gurin bai da mutunci ba zai ɗaga mana kafa ba. Saboda na taɓa ci masa mutunci lokacin ina ganiyar samun kuɗi. Yanzu manaja babu wani wanda ya kira ka akan wani aiki? Babu. San babu sai wani producer wani fakiri ya zo don gurin duk a gajiye ma ya zo yake cewa yana so a yi masa waka tafin kuma alamu ma ya nuna min sabon producer ne ya doso ni da wata 20,000 na fitan masa na fatattake shi na kore shi me za mu da wani 20,000? Kada wani irin shashasha ne ya za ka yi mana haka? Haba da Allah yanzu ya za ka mana sawarwari? Ai yanzu yake halak yake haram ne muke. 20,000 nan idan muka samu irin su guda 4 ko 5 100,000 ya samu ko 80 kaga za mu sai injin din moto amma a ce wai kamana ina superstar a ce wai ni ne zan dinga hawa a caba ko a daina sau ina zuwa wajen aiki jama'a suna kallon suna mun dariya manaja 2,000 nan fa 2,000 nan fa browsing din zan yi fa sai dai in je in login a waje in biya ban je abin nan ko na karbo yan wani na login haba da Allah saboda haka wannan bai dace ba mu san me zamu yi. To yanzu yalla in kirawo shi. Ka kira shi mana sai ka tambaye ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru kuma yalla bai? Saboda Allah manaja a ce wai ni ne zan dinga kiran walida a waya duk abin da na yi mata ba ta dauki wayana ba yau wajen wata guda kenan idan na je gidan su walida na tura a kira ta ba ta fitowa wani lokaci in na gaji na shiga cikin gidan inda na saba yi da idan na je an ce min fa tana ciki ba za ta fito ba sai a zo min da wani excuse gaba ɗaya walida ta guje ni kowa ma ya guje ni amma na walida shi ya fi cin min rai domin ina santa har ga Allah ma ya san haka kai da Allah samun CNN da Allah ko Al Jazeera ina kallon labarai zan manta da irin wannan abubuwan da suke damuna sai dan kunna ma FM a waya saboda dai yasa kake so ka bai da dan iska ne Allah bai tibin nan ka sun ta lalace nan mun kirawo injiniya ya zo ya dauke ta ya zo ya ce kudin gyaran ta 5,000 babu labari amma da Allah kai ka san aikin ka kuwa ko ka san cewa kai manaja ne
ko ka san cewa ya kamata kai wasu yan dabaru a san yadda za a fita daga cikin wannan rudanin da ake ciki. Kayan ma da nake sa kudin da zan ba da wanki babu, ni kaina an siya sabulun ne wankin, kai ka sani ba na jin daɗin yin haka. Me yasa za ka raka mana haka saboda Allah? Kana manaja ai ya kamata ko dabara ka samu, ko dan galan nan ka samu mana, mu je gidan gala ne gala mu samu kudi saboda Allah da Annabi. Kai wani irin mutum ne? Allah Haji kawai gala bakatu wannan mutumin ni kadai na rage masa ba, amma ni ma maimakon ya lallaba ni kadai yake magana da tsawa, bai san da tsawar da yake min da nake shinyewa ba saboda dan abin da nake samu ne. Yanzu babu wallahi tallahi kai mun rama za in ka ce mun wo ni ma zan ce wo wo. Kamar ka ce wani abu ko wani sunna tuna mun ga magana da iyayena a game da zancen mu, yanzu kawai ke kadai ya rage ki sanar da su sai a zuwa yi magana. Duk lokacin da suka zo ɗaya ne. To Allah ya nuna mana yana kin kura min ido ne. Wani abu nake tunani, babu abin da nake so gani a duniya kamar ka, haka kuma babu abin da nake so gani a yanzu kamar idanka. Tun da kake zuwa wajen nan baka taba cire tubaran idanka ba, ban taba ganin yadda idanunka suke ba. Me yasa kike son ganin ido na? Za ka ɗauka wannan tambayar amma ban da ni, wanda nake ƙoƙarin zama matarka. Ai ganin nake mun riga mun zama ɗaya, babu wani abu da za ka iya koye ma. Haka ne walida, zan cire tabaran da ke fuskana don ki ga idona kamar yadda kika nema, kuma zan yi hakan ne ba don komai ba don ina da tabbacin cewa ko da kin ga idanuna ba za ki canja daga yadda nake tunani ba. Har abada kuwa. Wai kina ina ne? Kina ina ki zo ki sha labari? Yau na sa shi ya cire wannan makeken glass din nashi. An gaya miki ne ta wasa ce? Yau sai da naga wannan idanun nashi da yake gudan a gani. Wallahi burina ya cika. Sai kin zo, sai kin zo, sai kin zo. Sai kin zo. Shi ya kamu da suna sosai. Kai, waɗanda suka yi maka wannan abin Nuruddin sun cuce ka, da suka watsa maka acid ɗin nan sun cuce ka, ba su kyauta maka ba. Allah sai ya saka maka. Amma ka gafarci Nuruddin. Gaskiya cak zan maka na faɗa maka gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba a kiran wannan kalmar in ba wani masifa bane faru ko kuma wani bala'i. To ai kaman hakan ne, wannan ma masifar ce ne a wurina. Gaskiya mutane suna cutar da ni. Allah ya isa ban yafe ba. Wa kuma ya taba ka? Kaga fa, wai walida ce ta yi min text. Wai in yi hakuri ba za ta iya aure na ba. Dama can alwashi ta yi a kaina kuma ta cimma burinta. Da haka in yi hakuri in gafarce ta. Bata isa ba, wallahi bata isa. Babu kome kaka daga hankalinka. An yi min abin da ya fi wannan ma, kuma na haƙura. Ita ma abin da ta yi mun yaudara ce kuma na batta da Allah. Allah zai saka mu. Kaga, ka zo mu je gidansu.
idan ma ba za ka shiga gidan ba ka zaman ka a mota ka bani ni shiga gidan in je in shuka mata rashin mutunci. Ba za a yi haka ba. Tunda na ce na haƙura na batta da Allah, na batta da Allah. Kai, gaskiya Nuruddin haƙurinka yayi yawa wallahi. Dan dai ku haka ne. Abin da ka faɗa cewa haƙurin nawa yayi yawa, to tabbas ina tare da Allah. Tunda da kansa ya faɗa cewa yana tare da masu haƙuri. Mata kuma wadda da ba ita kaɗai bace a rayuwa da ta fara cewa tana suna. Akwai mata da yawa da suka fi ta kyau, 'ya'yan masu hali. Akwai kuma waɗanda babu yabo ba fallasa. Don haka na tabbatar da cewa duk sanda nake son aure zan samu mace wanda nake so kuma zan aura. Ba matsala bane. Na batta da Allah. Allah zai saka min abin da ta yi. Duniya da ɗaukaka dukkanin su rigar aro ne. Wallahi ne babu abin da yake bani mamaki ma. Irin yadda har yanzu wasu mutane suke tunanin cewa kai ne wanda ka sa aka watsa wa Nuruddin acid. What? Kana nufin akwai mutanen da suke tunanin na aikata wannan haukar? Subhanallahi. Wallahi akwai. Don wasu suna ganin cewa saboda gayan ya ajiye ka a gefe shine ka ɗauki wannan matakin domin ka dakatar da shi ba. Gaskiya duk wanda yake tunanin na aikata haka akan Nuruddin bai mun adalci ba. Kwata-kwata. Na san cewa ni mara mutunci ne kwarai, amma rashin mutunci na bai kai hanni na nemi ko na yi yunkurin hallaka dan adam ba. Akan me zan yi haka? Idan an ce ina jin haushin lamarin sa na yadda da haka, saboda ni ma ina so ta kare masa kamar da ta kare ni. Amma rashin hankali na da rashin imani na da iskanci na bai kai han dauki acid in watsa wa mutum ko kuma in sa watsa masa acid ba. Akan me zan yi haka? Yalla bai. Yaushe ka fara jan carbi? Manaja, yaushe ka fara rena? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, kai ka umarce mu da cewa duk lokacin da wata masifa ta afko mana, yawaita cewa daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma ya Allah. Ya Allah, wannan yanayi na talauci da baƙin jini da kunci da na afka ya Allah. Ya Allah, ina roƙonka da ka yaye min shi. Ya Allah, ka sa ɗaukaka ta dawo, ko da rabin ɗaukaka ta dawo. Ya Allah, ko ma da kwata ne. Ya Allah, ba zan yi irin abubuwan da na yi a baya ba ya Allah, na yi alƙawari. Zan rungumi kowa ya Allah, kuma zan kyautata wa kowa, kuma zan zauna da kowa lafiya ya Allah. Ya Allah, ka fi kowa sanin cewa ba ni na cutar da Nuruddin ba ya Allah. Ya Allah, ka taimake ni, ka kauda ni daga wannan zargi da mutane suke yi, ko da ta hanyar fallasa wanda ya aikata wannan aiki ya Allah, ko kuma ta duk hanyar da ka ga dama ya Allah, saboda babu abin da ya gagare ka. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Allah ka tona asirin mutanen nan wanda duk yake da sa hannu a wannan ta'asa da aka yi wa Nuruddin. Ya Allah, ka bayyana mana shi. Wallahi ba za mu fasa yin addu'ar nan ba har abada, saboda kullum na ga Nuruddin wallahi sai hankali na ya tashi. Zaluncin nan yayi yawa. Dole mu ci gaba da addu'a, insha Allah sai an gane su waye darajar annabi da alkur'ani. Allah ya kiyaye gaba. Lokaci guda za ta zo masu nan za ta kare, ba abin da ke dawwama rayuwar kama za ta kare, kadai na jiji da kai duniya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka ya daɗe, kai ne da kanka? Ai na yi mamakin ganin wayanka har na ji kunya wallahi, dan ni ya kamata a ce na kira ka. Na kira ka ne akan wasu 'yan maganganu guda biyu. Da farko dai na ji waƙar ka ta Rigar Aro kuma ta shiga jikina sosai. Tabbas duk wanda ya tsinci kanshi cikin baiwa dumu-dumu to tamkar Rigar Aro ya ɗauka ya sa a jikin shi,
kuma dole ne ya sani zai cire ta ko ba daɗe ko ba jima. Wani kuma zai karɓa ya gwada, idan ta karɓe shi sai ya bar ta a jikin shi, idan kuma bata karɓe shi ba to sai ya cire ya baiwa wani. A yanzu tana jikinka, ni kuma gashi ta bani tumbur. Ai ni na riga na san cewa har gobe ruwa yana maganin dauda. Ba kowane irin ruwa ba, ai wani ruwan ƙara dauda yake. Magana ta biyu, zan so in baka shawara akan walida. Walida? Dama ka san dangantakan da ke tsakanina da ita ne? Ai na ka santa? A baya muna tare da walida, ta so ni dan baiwar da Allah ya mu, amma da baiwar ta bar kaina ita ma sai ta tattara ta gudu. A yanzu na ji labari kuna tare da ita, ni da kaina na ga inda take ta turo hotunanka yanar gizo. Abinda zan gaya ma shine kai hankali da ita, muguwa ce mayaudariya ce. Allah sarki, to ai ni ma duk haka ne, dan a yanzu dai ta riga ta cimma burinta. A takaice dai ba ma tare da ita yanzu. Kana nufin kai ma ta watsar da kai? Kwarai da gaske. Ba komai, ita ma za ta haɗu da gamanta in Allah yadda. Magana ta uku, wacce ita ce ta ƙarshe, ina so ka yadda da ni. Wallahi ba ni da hannu akan abin da ya same ka, domin mutane suna ta haɗa jita-jita cewa wai ni ne na sa aka yi maka wannan abu. Wallahi tallahi ban san komai ba, Allah shine shaida na. Allah sarki, karka damu, na riga na barwa Allah masanin sirrika gabaki daya. Idan har Allah ya bayyana wanda ya aikata wannan abu a duniya, wallahi alhamdu. Idan kuma ya barwa kansa sai ranar tashi alkiyama, duka na barwa Allah komai. Shikenan, nagode. Lokacin sallah yayi, zan je ne sallah. Dan ana zan jerin OOS ne. Amma sai dai ba a siga da likaf, dole sai kin bude kin ganki. Me yasa? Sai bai da dokan gida na ne aka tsarin mu, sai ka ganka tikuna sai ka ba ka dama ka sige. Ashe dai kamalar ya mace ba ga sanya hijabi kawai take ba. Ta yi mummunan ƙarshe, ta tafka abun kunyar da ba zato ba tsammani. Iyayenta sun rikice, kunya da nadamar haihuwarta ta lullube su. A tsananta bincike da Allah kadai ya sauke dole. Kulo managa. Matullah. Ni ta ba ta mutu a hotel a iskanci ba. Gaskiya baka kyauta ba. Kina kana damuwa tunda ba kai ka kashe ta ba. Kudan abokinka ne. Allah ta kace sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matullah. An samu gawarta ne a Sawaba Hotel. Bana taba tsammanin Amatalla ta je hotel. Ana tsammanin wuta a makera sai ga ta a masaka. Matullah. Asaitaccen shirin kamfanin Family Investment Limited. Ya Allah, ban san me yasa karshen Amatalla ya zo a haka ba. Ta mutu a wulakance. Amatalla ya Allah. Mai warkaci, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini ya Allah. Allah na roƙe ka Allah. Allah ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu ya Allah, na roƙe ka. Amma wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi. Ai na riga na gaya maka dalili na. Wannan dalili ne? Allah bai aya haka. Dole ne a yi haka. Na san yayi sakaci. Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ba sai mun tafi da shi. Wallahi kada sa ni a mai sifa. Shut up! Let's go! Come on! Laifi duk na kora ne amma ban da satar baɗi. Matullah. Ita ba ta mun tarbiyyar yarinya ga ta nan. Ta yi ta dauke min yarinya ta kai can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku dauki gawar yarinyar ku je ku binne ta a gidanku. Irin wannan tijara da kake yi wani akan gawar yarinyar da ko binne ta ba a yi ba. Tsakanina da kai malam Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmadu ya Allah ya isa ba ne masa ba. Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya ga su duk duniya kowa ya ji ni zan muku Allah ya isa. Ni ma dan Najeriya ne ina da haƙƙi. Ko ita ce naji ana labari a inda rai.
ita ce Amatullah baiwar Allah. Labari da tsarawa Ibrahim Burnewa, shiryawa Sani mai iyali, mataimakin mai shiryawa Abubakar karamin su babban su ba da umarni alaikum sax. Ruwanta da kowa mun kira ta da kyautar Allah. Ya zama wajibi a yi mata sutura a fito da ita mu yi mata sallah mu raka ta. To ba za a shiga da ita ba. Baba sai an yi wa Amatullah sallah a gidan nan. Ba za a yi ba. Baba idan ba a yi mata ba zan kona gidan nan. Dan Allah ka zo kona min gida. Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatullah. Allah sarki Amatullah. Allah sarki. Tare mu a kasuwa. Wai babanmu ne zan je nan gidan suna ne aski wai yake ta mazifa wai ba a sarki biyu a cikin gida shine kawai na ce mishi yayi nashin yinawa Allah ya ba mai rabo sa. Ni ne sarkin aska. Baba baka san yar nagada ba kenan. Ba dai abin sa baya bi ko. Me bashi. Ka ji wani irin hatsabibi. Tabbas ashe wanzami baya son jabba. Daren jiya. A ba ta haƙuri. A ba ta haƙuri da kyau. Kake damu. Durƙusa wa wada. To ba gajiyawa bane. Kake damu. Ki yasa na durƙusa. Ka neman wanka mai kamar jirwaye. Kun yi hasara ta nan. Tsoronta muke ji kar ta la'anta mu. Sai dai in yi saboda ganin girman Allah. Ba na yin abu dan riya don wani ya ga ina yi. Suma ce a ciki wallahi. Ya za ka dinga cewa abinci na suma. Kana da hankali kuwa? Dakata akwai matsala. Da ta shirya yakar garin sai da ta fara ta kanta. Shin ashe za a rayu gari babu wanzami? Doka zan saka a cikin gari na. Da mai sarauta da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne akan maganan dokata. Kada a sake a yi ganganci a haifi jariri a kira wani wanzami wai ya yi masa aski ko ya yi masa cire bebe. To fa daga ranan yaron zai mutu kun rasa shi har abada. Ban yarda wani ya je ya aski a wani wajen wani wanzami ba. A tashi gudu! Kama shi mana! Tun da nake ba mu taɓa ganin inda aka ce mace ta jagoranci al'umma ba. Muna wanzamai a cikin garin nan ba za mu yadda da wannan lamari ba. Sarauta ta wajen ba a kaina. Daren jiya daga kamfanin Ya Kasai Productions. Dan Allah dan Annabi daga wannan magana ka ku ƙara komai kun san biki na da Saudatu ya kusa. Amma dai kai ba karamin dan iska bane. Mace a jeji? Daren jiya. Ya mana in kika dauke Zaria a ina mace ta mulki. Zai shafe ni ba. Idan mutum ya mutu ina dawowa. A ba ya dawo. To in kudi suka ga aljihu na ba ka fitowa in ba daidai ne zan amfani da su ba. Daren jiya. Daren jiya, jiya an yi walƙiya. A nan naga halin diyar mutum ɗaya. Kuma a nan naga amsar da babu tambaya. Daga nan na tsorata kai can halin ki duniya. Daren jiya ƙarshen bakin cikin mai kunci. Daren jiya mu mun ka bai idan ma abinci. Daren jiya an sha da wanda ke yin bacci. Kar ku taɓa kaifinta ya ɗara aska. Na ce kar ku taɓa kaifinta ya ɗara aska. Na ce kar ku kula da idan ta dai a sakarka. Ya za a ki baro gidan mijinki ki zo ki kama sana'ar maza. Na ce tare min hanya. Haba lafi. Kuma in aka ce baka da gadon da zaka gaji mahaifinka ai kayi asara. Idan sauka kika daga layin tsira to gwara ki sauri ki hau kafin lokaci ya ƙure. Kai kuma wane ne? Yanzu ne za mu zo a buga ka je wajen Ladidi. Duk in take ta zo nan ina son ganin ta. Ka je. Ka sake dawowa ya turo ka to ka tabbatar kai ma ba za ka koma fada ba. Daren jiya labari Sharfil Umar Zarewa tsara labari Awaldi Ya Kasai shiryawa Muhammad Nura Mai Shabbabu daukar nauyi Saddam Si Haruna dan Adamawa ba da umarni Awaldi Ya Kasai. Magana kalan kowa da kake cewa za ka yi mun hana ba za a yi ba. Ka matsa mu to kuma za ka gani. Na fi karfin ka kan na ga maka. Daren jiya. Na gode kai muke jira mun fara cin abinci. Ka san ni he na tsallake wani nake loda wani ne. Ko? Shi ne sa ka ga kai. Wannan bayi ayya sai ka ce ka shiga ka kwanta. Ba irin bayin su ciro shi bane ku da yake wari. Salamu alaikum. Dandani na kodi. Ban daki ina da guda daya. To. Ban daki. Ya saka saman hannu a cikin abinci daga fito daga ban daki. To baka ga na daure ba?
magana ba ta daure hannu ba ce. Ya kamata idan ka fito daga ɗaki ka sa sabulu ka wanke hannunka sannan ka ci abinci. Kuma ba sabulin shi kenan sai zira muku ido ku ci abinci kenan. A'a. Sai kai amfani da toka. Ita ma ta biya bukata. Amma ka duba gurin mana ai akwai sabulu a wajen banɗakin. A bayin? To amma ka ga kai ya cinye fa ban dawo ba fa. Ka ya cinye. Ya fa jira ni fa. Ku jira ni fa. Yau na ga tuwo ya gani. Kai ma wanke hannunka. Kafin mu fara ba sai da na wanke hannuna. Abin da nake nufi shine ka gama ka wanke hannunka. Ni bai she ni ba. Iye? Ban gama ci ba. A'a, ai kai ba dan zaka gama ci ba. Tafi can gidan kai da kake da iko ka gama ci nan ka ya ishe ka haka. Ya ishe ka. Ya ka. Ya ma baya. Wanke hannayenka bayan kayi amfani da banɗaki domin kare kanka daga cututtuka da hana yaduwar ƙwayoyin cuta. Sun zuce turan gini turan zane ne